kamar yadda al'ada ta gabata kowace sallah don taya gwamna da gwamnatin jihar Kano murnar wannan lokaci na farin ciki da ibada da Allah ya sake kewayo, kuma mu ƙara tabbatar da gwamna da mujiyarmu da amincewar zuwa gwamnatin jihar Kano da ta tarayya. Muna son ƙara tabbatar da mai girma gwamnatin jihar Kano da gwamnatin jihar Kano cewa mun shekarar lafiya, sai dai abin da ba za a rasa ba na halin rayuwa. Mun gode Allah. Haka kuma muna sani da irin wurin da gwamnatin jihar Kano take yi na amsa kiran bukatun musulmi ta hanyar gabatar da shari'ar musulunci. Wani abu ne mai kyau kuma abin a yaba wa gwamna da gwamnati. Mun tabbatar da cewa gabatar da shari'ar musulunci zai taimaka wajen kyautatuwar rayuwar jama'a, musamman wajen tarbiyya da tabbatar da zaman lafiya da son juna da kyautatuwar arzikin jihar. Don haka muna ƙara kira ga gwamnatin jihar Kano da ci gaba da dukkan kyawawan ƙuduri na gabatar da shari'ar musulunci da zarar an kammala dukkan shirye-shiryen da ya kamata. Allah ya dora mu barki da shirye. Girma gwamna, muna sani da irin ƙoƙarinka da gwamnatin jihar Kano take yi wa ƙasa da jama'a tun zaɓenka akan wannan mukami, musamman wajen sama wa jama'a kyakkyawar wadataccen ruwan sha da na ban ruwa. Don haka muna son a ƙara himmantuwa wajen sama wa jama'a kayan aikin noma, iri da taki cikin sauƙi da arha. Haka kuma muna yaba wa ƙoƙarin gwamnatin jihar Kano da ta tarayya wajen samar da wadataccen man fetur wanda tsada da rashin samunsa suka damu jama'a a lokutan baya. Haka kuma muna sane da kulawa da ake wajen sama wa jama'a kyawawan hanyoyi da ɗakunan shan magani. Muna kuma son a ci gaba da sama wa jama'a ilimi cikin sauƙi kuma kyauta, musamman ci gaba da sama wa jama'a ilimi wanda shugaban ƙasa ya gabatar na tilastawa samun ilimi kuma kyauta. Kuma muna ƙara kira da jama'a da jami'an tsaro da su ci gaba da ƙoƙarin kare mutunci, dukiya da lafiyar jama'a na ƙasa, musamman irin barazana 'yan fashi da makamai da suke wa jama'a. A nan muke fatan gwamnati da majalisa da fannin shari'a za su ƙara haɗa kansu don tabbatar da kyakkyawar rayuwar jama'a ta kowane irin fanni. Kuma muna godiya bisa irin damuwar da gwamna da jama'a suka nuna kan samun lafiyar da kuma yin yadda aka tare yin lokacin da aure. Allah ya sa ta da a ƙarshe muna fata Allah ya nuna ta mana, Allah ya karɓi ibadar mu ko wata rana. Allah ya ba wa ƙasar mu zaman lafiya da wadata. Assalamu alaikum.